yake so tuku ne yanzu duk abin da yake so mamu miki zan miki ko mamaye dan dan samu biyan bukata ta ni duk abin da yake so miki zan miki da gaske eh ko me shikenan ku kan zakara zakara ai ku ina jin charasa da asuba ko hanya ku kan jaki nake so ko kuma ku kan jaki wa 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 Allah ke miki sarki lafiya ke ke Allah ke kai me kai me kai ana soyayya soyayya ce ha kaga ba daidai ba Mei, miliki aina nan kuma ba hannu nake ba. Dare ina hankali a gurin mutu ko mai girman sa. Ba hankali ai ba ya samu yanda yake so ba. Ina jin ki sarauniya. Cika mana kukanka. Wa! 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 Ya wa. Da sauranka. A ai jaki kuka jaka ta ansa. Kuma nayi kukan jaki kin karba kin dariya. Zaman talu gude nake so kuma. Talu gude. Lagu deh kuma, tidak saya nak jijik jijik nak kuma, long kasar ketap bus, saya lagu deh, kacau pun segil, kacau lagu deh, tu kalon mana, saya lagu deh, kacau lagu deh, kacau lagu deh, aje jijik, kacau lagu deh, kacau lagu deh, jauh kalau kaya, kacau lagu deh. Kalau budet, kalian, dia kan dia zaki a waje bera a gida ayo kuma ai na wuce bera ai ni kiyashi ne ma a gida banza a banza ne mahalar da wuya yake wayo